أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا سيد الخلق أجمعين وإمام المتقين وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد يا إخوان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kamar kullum kamar ko da yaushe ni ne naku Bukhari Adam Abu Tamlik wa Asad Al-Marafawi. Bayan gaisuwa mai yawa da fatan alkhairi a gare ku da fatan kuna cikin koshin lafiya. Bayan haka ina mai tallata muku wannan sabuwar tasha wadda aka yi suna Chairman TV. Wadda tasha ce insha Allah za ta rinka kawo muku labarai da dumudumin su musamman abin da ya shafi siyasar jihar Kano. Insha Allah wannan tasha za ta yi kokari wajen kawo muku sahihin labari kuma tabbatacce na gaskiya wanda babu wato kanzon kurege a ciki. Allah ya taimake mu da Allah ku daure ku mana subscribing wannan tasha insha Allah za ta kawo muku abubuwa masu amfani ku kasance cikin koshin lafiya. Kun ganin na yaran talko amma da Allah kar a tiladan aski fa.